ga maka kudin da za a yi kwanan nan eh wallahi fa na da ha ba ai na zai fa na da bancin kawai sun gama rugurumin su sun zo sun canza mana kudi ba gairu ba dalili of course kuma haka ne fa to wai kai a ku dakata wai ku da kuke yan kauye kuma shine za ku ga mana ku cewa kudin da wai zai fa na yanzu kyau kai ka isa ka ce mu na mu yan kauye ne waye kai kai amalu duduma Allah oriyo kwata oriyo wurewure yes kaman kai yes kalli wannan gayan wai har mu zai ringa kira yan kauye mu da muka zauna lega kai oriyo kwai oriyo jongonjongo oriyo efo oriyo ewedu yes oriyo mulmula of course mu da muka je Lagos muka waye muka dawo garin namu ka kalle muka cewa yan kauye ne mu waye yan kauya na wanda ba shi da kauye ba da asali gayan nan yana kake zagi kai in banda ma ka ci albarkacin na yayana kai ka isa ma ka zage yayana funka da na babballa ka ba karaman halakin kuma fa daga ina ta fito ne wai banya haka ji wannan yarinyan wai continue yanzu kana gani da cin take na ehe sai me to nawa ci wannan take kakka san hadiye ta yanzu na kai ta futufu wai da ko za a yi ki aikin mun ka dan wai sai da wanki wallahi to a ba mu guri mana galin guce ya mu shiga mu gani ni da kai Why? How come do we have this? Ke zaki ce wani akwai wani lungu kan kake fa sumar da ke fa ni zaki ga haka ga lungu nan mu shiga ka gani wai wannan gurin kai wannan yarin barin kure mata gudu wannan yarin na kure mata gudu sai in dawo kurewa yayan ta gudu wannan haka ne babban ya karkar ranganta mai wannan karaman kuikuyan kin mun maganin shi ki tabbatar da cewa kin mai bidibidi an gama yaya kai ai ga lungun can dai in kai saka bita kai yayin na zuwa yi mu shiru barka nake ba kai mun shiru kai tsaya wallahi ba zai bayu ba ka taba mun kani ka ce kan jin gama da kanwa bin na ga je gama da ita da Allah wannan kalmar alhakin yar kuikuyo kakkariya ta ka je ka kakkariya ta kaman da raga da ita to ba matsala kai za ku gani saka gani ku da zan wai kai za ka sanya ana bane wallahi bari ya gama da ita ka zo kai ma Allah ta haka ta gari Allah ko Allah sa ido to sa idan mana ai muna nan ya na bai nuna yarinyin nan kai to za akwai ma wani wanda zai zo mana zara anan ne ta kushe mamaki sarki ya wakilita gatana ka gani ko ai da ma na ga maka gatana ai da ma na ga musu ka gani ko ya ake ciki na kin gama da shi na gama da shi yayi kawar ta ga tefa nagode gashi can ku je ku kwashe shi na san ba zai iya tafiya da kafafuwan shi ba yayi mu sa ta kawai sai a je a kwashi ga kai ya bashe wallahi kwalisa sannu ayo kwalisa inna lillahi